wuce lafiya sauka lafiya uban sali zaki mai duniya kamun taimakon ka karban hana ka wallahi shi ne kai na so. Wurin Zuljalali nan zambara a ƙofar ilahu zan kafara ka sa rayuwa ta bar takura a komai kamar cikar nasara duk lokacin da na yi yunkuro. Ina nan gare ka mai rahama a ƙofar ka zanta yin sallama kamun taimakon ka yau in kuma a ya shugaban mutuba na kyabaiwar ka yarda in tattaro salatin karabu na yi magiya ka wa shugabanmu mai duniya silar samuwa mafi tarbiya da 'ya'yan gidan sarogo nake kasa sahabu na tattaro da ke na aminta ya faɗi matu mai kyan hali da kyawun sifati na zo gare ki ya zara kimin abin da kowa ya samu in kai gurin gakar indiro maula ya mai dari ya tijani na so ka kaulaki mai zamani ya gausiyar da nema ka kai ne kun shugaba mukami ya bani barhama yarda ko daro da farko ina yi ma sallama a yashi bani filin zama kamun arziki na san al'umma ka amsan na ji ka roƙo nake da kai ne nake ta yin dogaro ina ta bida ka yarje ka soni ya sheyi gani komai ka bani na yi ta lalibe dan ajiye ina shirya rushe a bar mi yau ma gare ka na gangaro aya mai cikar mutunci da kima na zo gare ka in san salama hanyar kashe nan ne na kama ciwon da ke harayan ka fama yan bai cikan ka na tattaro mafi dogaro da iko na Allah dattija masu kwana sallama sai ta zuciya ta bi Allah ya tambura a yarje na doka komai da na a sayin faro kamin dabba in ka dankar na kasa kowa na je garai sai ya kasa in na yi shirin fito sai a kusa dukkan abin da zan sai ya cije ko tafiya ta mun tasgaro na jinjina wa girman isar ka komai na ni'ima na gare ka sirrin ubangiji duk ya baka ni ma ina bida ne gare ka yashe isa nazarce yaro na tabbace ina nan da muni ina bida idan za a bani sai na ta hangara ni da garni sai na tuno da girman isar ka wallahi shai sai na duro ina tafiya ina waiwaya ina yanayi ya ba lafiya ina hange ina tambaya dubin rayuwar kamar amaya amma hankulanmu sun hankaro idan na tuna ka kuka nake wani lokacin a hali nake nasihar kashe duk na rini tunanin ishe muradi nake cikin zuciyar gana warwaro ko za a ji ni ko za a bar ni ko za a so ni ko za a yi ni zan ta yaban ka juyi na karni dan ta faɗin suka da isar ka ko za a san cikin takuro ina son ka zuciya ta aminta za na
ai batun ka in karabi da sa'in shige cikin masu tsafta. Nai dogaro da girman isar ka gunzul jalala alƙadiro. Ina da shirin isar da misali ƙaunar ka ta ishe min dalili na rayuwa babu gilli. Dai hamdala ga sarkin mu Allah komai gare ni ya kaddaro. Kamillin dufinka ya she hananin bara hananin aro hananin hange da mai yin karo. Abin da zan yi ka saya mani kaɗan ban kwabo kaɗan ban taro. Hikimar ka mai zai yawa ka sa ayyuka su bar hauhawa garin rayuwa ta bar raurawa. Kamar lamunin ka yayi hauhawa alhairi gare ni ya kallaro. Kamin dabba in ka roƙo nake dukan sharrukan ga in tsallake kaman abuwar ka tuba ni. Wurin ka a radinan na fake kaman magani na mai takuro. Sannan ka sani akwai wani tudu da ke wahalar hawa da gudu kamin lamunin hawa kan tudu. Samu in haushi lau lafiya in na hau hana ni in gangaro. A yashe masu kyawun niyya kaman agajin cikar lafiya da kowa na rayu ba tawaya. Abin da zan ciki ka tsayan cikin duniya na bar takuro. Ka ɗauka kalan rana duka ka ban tsabtatacciyar ɗauka ka fagen yin yabo ka ban sirrika. Da bani da dukkanin ayabuka in girmewa rayuwa don taro. Idan na tuno zubin duniya da ranar da za a ce zan tsaya, me na yi bare a ce zan jiya. Idan na sake kuwa zan riga ina za na je ina zan baro. Waɗansu mu za su bata mani ina ne ina gani na sani. Waɗansu mu za su tausa mani hakan kadara ta nuna mani. Riga mun na dinga sa hakuro. Ranar mutuwa na san fara'a kamun magani na mai mamba karce mafi yawa kusa. Tsaya mun cikin dukan lamura a komai gare ka na fitiro. Shirin zan tsaya kamar lamunin zaman lafiya idan aka zo ana tambaya. Waƙar gawa ya biya kuce Yusuf ku ne ɗan Kano.